da abin sako ananiya, ko ba a so yadda ya so haka zai yi dan aje aya. Haka za mu ta san abu sai mu so mu mutu kan abu, amma abun ba alkhairi tun da ba sanin gaibu. Haka za mu ta kin abu mu tsana mu ƙara kin abu, amma abun ne alkhairi gare mu ta borewa. Amma rashin sani bai ba, malam rashin sani bai ba, amma rashin sani bai ba. Kwaɗayi irin haka bai ba, rashin haƙuri da kaddara bai ba. Mun ce ma kai ta yaudara bai ba, ba kai ne ba ka da shi kullum ba. Idan yau kana da shi ba kana da shi kullum. Sana'a ta fi ka je kai maula, idan ko ba ka da shi ba ka da shi ba ka da shi kullum. Ka roƙa rabbi ya yi ma kai